yang ka chaye da ni da kasal kai ka kukan da nayi ado din ka zuciya cika ce da kaunar ka ko da yaushe ke cire aiki na fari ma muni lan ruhi ban wa zuciya ta kaunai ga abin da girma zana fadi rabbana kana mini haida dadi Nana Fatima jiya haida baki ita zan fada rabu mun budi kan azaran mu kure koyya da anti no sai ai mamaki misu wata nutsu da sunan na salati ka ga ma aiki ne inda ke kai shi kuma wane daga ni zuwa ga masoyi ne Kai kai ka kara mai ma'ana Allah da shi zaka mun manke Na fari ma fitilar ruhi Barwa zuciya ta kaunarki Kai sallama ta mai ma'ana Ga gidan da ya tare kai Kai sallama ta dan ta aban sirri Ya zamto min jari Aliyin ma aiki kun yi gaba Ku yarda da ni a cikin aikin Watana imani zafi kika bani na zan sa kaina Rana da kuna ga inuwa babu mai shiga balle zauna da kin kira ni zan zo har gunki Na tawo zuwa babu aljanna Na fari ma fitilar ruhi Barwa zuciya ta kaunarki Shayar da ni da ka taskarki Yusuf dan Abdullah ina san ki kukan da nayi a domin ki ya zamo silana ga daukin ki na na kira ni masoyin ki ka afi ni tsara ya bogun ki ya ummai ke ce ta tana kaunar ku ce mafita nana ku ne kadai kai shan magana domin aliyu ji tausaina domin hasan haida usaini domin isar abban naki na fari ma fitilar ruhi barwa zuciya ta kaunarki ni na ku ne batin yau ba tamkar kusan ba a gano ba zahara u yau na kuma tuba ai mini ba dan hali ba ni dai kawai So da kai bishin me yasa lamarin ilahu ba wasa a cikin sa ba asa insa godiyar mu za mu mika ta dun uban mu jagoran yaki Fauzi yace a dagan kauna kullum ka ruru cikin raina ko yaushe safa dare rana A cikin dukkanin motsina san can ku ya zama aikina domin Ali sarkin yaki Na fari ma fitilar ruhi barwa zuciya ta kaunarki Alhamdulillahi sarkina da ka bani san aiwa aikina Na amsa kiran dan magona dan mu tsara baiti gunnana tausaya ka sai kan harshe na Kinta baiti kanta cikin sarki Nana tausaya ki ziyarce ni baiti kanta zan ke zan nuni Ai na mai ni a cikin rauni Nana ba ku ke abu yayi muni Tafiyar da ba san mu jaddada Tafukar tire ni na ba
bai shauki mana fadi ma fitilan ruhiwar wa zuciyata kaunarki na nake budan sironan wanda za ya sana kusance ki ki mai shede ni ma kusance ki dan daga kai sai nan talle ki na zama abun koyi gara a cikin su wanda suke san ki mu zo mu bu bayan ki da kin fada da sauri za mu miki kin taya ya za mu salta ki koko akawo tamkar ki na fadi ma fitilan ruhiwar wa zuciyata kaunarki rabbana ina ga garo kanka domin isar manzan naka kaji kansa baba masoyinka rahamar ka rabbi ka mai doka da Thank you.